azumi, ajiye azumi, sallar layya, waɗannan mafi yawa ba al'akari da ra'ayin ɗaiɗaiku. Don haka yanzu yaya za a yi mafi yawan al'umman musulmin Najeriya su ɗauki azumi? Sai sarkin musulmi ya bada sanarwa. Sai an ka zo wasu sun kace su sun ga wata da idonsu, ba ma ganin yanzu ganin wata hansad ne ake yi. Mafi yawan ganin wata na hansad ne. Waya, yanzu in mutum ya bugo min waya, na san kowa ne. Sai a bugo, Mallam Bello ya bune in ce ni ne, mun ga wata. Ina, mun ga wata bunza, ban san wane ne ke magana ba. Da gaske mutumin bunza ne ko mutumin ya bune? Ko ma mutumin goyo locus ne da gangan bugo mai ce mutumin ba sani ba. Sai in rubuta, an ga wata bunza. Wani ya bugo ya ce ya gani Maiduguri, sai ya ce an ga wata Maiduguri. In an kai ni Maiduguri in gwadi wanda ya ga wata nan ban san shi ba. Kuma haka zan tara in kama kidan ya an ga wata gari kaza da to in gari miliyan an ka gani tun sarki musulunci bai da mironka. Haƙƙin ka ne ba da sanarwar ganin wata? Ba haƙƙin ka bane, haƙƙin sarkin musulmi ne. Sannan ke tabbatun wai ka buga ga handset, a sa ka cikin duk malaman nan da ka komumuwa su faɗi ganin wata. A sa su ga NTA, ba ita ke kewaye Najeriya ba. 'Yan rediyon Kaduna su ɗauka, rediyon Amerika da BBC da Jamus su ɗauka, a faɗi ni ne malam wani ina sanar da al'umma cewa an ga wata, don Allah mutum nawa ke la'akari da magana ta yi. 'Yan kaɗan, 'yan ƙungiya ta kawai za su la'akari da magana ta yi, a shekenan ba shugaban musulunci ba ne. Amma yau a sa sarkin musulmi ga kawayen watsa labarai ya ce jama'a an ga wata ku ɗauki azumi, waɗanda za su ƙin ɗauka ba su kai 1% na al'ummar musulmin Najeriya ba. Don haka ashe wane ne adda haƙƙin sanarwa ya ku jama'a? Sarkin musulmi. Don haka ya an faɗa mu sarkin musulmi ce bai yadda ba sai mu yi hankuri. Ran da ya bada sanarwa gobe ya bada sanarwa ba gobe mashi yawan mutane za su ɗauka ba. Mu ba sarkin musulmi mun kai manzon Allah mun kabi. Ina mun kabi manzon Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace ɗauka azumi ana yi ne tare da mafi yawan mutane. Sallar azumi ana yin tare da mafi yawan mutane, sai a ce ‘yan tunga guda wani ɗan masallaci guda su sun kai sallar azumi yau, duk gari kowa azumi ya kai, su ɗaya sun kai sallah, don Allah wannan ana ce mai idi. Ga ‘yan uwanka duk inda ka bi da baki busasshe suna azumi kai ko ga ka sabbin tuwayi kana ce kai ko kunya baka ji. Ko baka yadda da musuluncin su baka ɗaya musulmi. Don haka kaga ya kamata mu ɗabbaka wannan hadisin ga sallah annabi ya ce in sun kai kuskure ko kuna da ladakku Allah ba zai kama ku da kuskuren su ba, zunubi na akan su. Don haka in ƙarya wanda ya ce an ga wata kai ko wanda ke bada sanarwa in ƙarya ya kai bu bashi can wannan tsakani ne da Allah, Allah ya san da shi ko bai sani ba. Mu yi tsaye mu yi aiki da abin da manzon Allah ya ce mu ɗauki azumi tare da mafi yawan ƴan uwan mu musulmi, mu ajiye azumi tare da mafi yawan ƴan uwan musulmi, mu yi sallar layya tare da mafi yawan ƴan uwan musulmi. Jama'a da za a riƙe wannan ka'idar da manzon Allah ya sa kuma hadisi ne sahihi, don Allah rikita ba su yi mana sauki. Sannan jama'a yau ko dai gina ƙasa ka shekara 30 kana gina ƙasa ana cewa ka san ciki da bai na gina ƙasar nan ko ana cewa hayyo baka iya ba. To yau Najeriya akwai masu shekara 70 suna azumi, amma kowace shekara sai an yi yaya kamar yau na za a fara azumi. Don Allah babu su zuciya ciki. Duk littafan duniyar ga an karance su, an yi azumin ga shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 20, 30, 40, 50, 60, akwai masu shekara 80 suna azumi Najeriya, amma yau ba a yi azumi Najeriya ba, shekara duk wata azumi zai tsaya sai a yi ɓace-ɓace. Don Allah kuna ganin addini ne ba su zuciya ba ne? Son rai ne kawai, don haka Allah tsare mu daga son rai. Kun ji don haka ku yi hankuri da karkatattun shugabannin, ko da shugaba ya zo da wani abu na bata, na faɗa muku tun ji hadisin Ubada, mutuƙar ba kafirci ne ƙarar shugaba ya zo da shi ba, kakka ya mai tawaye, kakka shiga cikin wa shugaba tawaye. Ku yi hankuri da su, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ladakku tana gare ku wurin Allah, su ko laifin ɓannar da sun ka zo da ita tana bisa kansu, ba ruwanku, ba inda zunubin zai shafe ku. Ina fatar kun fahimta, to Allah ya sa wannan ya zama wa'azi gare mu. Wannan hadisin kuma kun gani sahihi ne, rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa anhu radiyallahu anhu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Qala khairun nasi lin-nasi yatuna bihim fi salasil fi anaqihim hatta yadkhulu fil islam. Shi ma wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Huraira. Yarda Allah tabbata gare shi game da fassara fadar Allah wata aya ta cikin suratul Baqara ce ko Ali Imran? Suratul Ali Imran ko? Inda Allah ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
kun kasance ya ku al'ummar manzon Allah kun kasance mafificiyar al'umma ukhrijal linnas da an ka fitar daga cikin mutane, ma'ana duk cikin al'ummomin da an ka ku al'ummar manzon Allah kun fi kowa kun fi